ɗari da injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi, za ka ga ta fi gwamnatin da ta shuɗi, ta fi shekara 8 ɗin da ta yi. Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. So ni sunana Muhammad Samir Hanga. Mai sauraro na san zai dan so ya dan ji dan takaitaccen tarihin ka. So a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. So kamar yadda dai na faɗa, sunana Muhammad Samir Hanga, kuma an haife ni a ƙaramar hukumar Kumbotso a unguwar Na'ibawa mai Kalwa Kwatas. Na yi makarantar primary school ita a nan jihar Kano, a Kano Capital Schools. Daga nan na ƙare a Amazing International College. Daga nan na tafi secondary school ɗita a nan jihar Kano, da na yi makaranta Hassan Ibrahim Gwarzo. Sannan daga nan na tafi digiri na farko a ƙasar Dubai, wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa, inda na yi digiri na farko. Daga nan bayan na gama, result ya fito, na samu first class. Cikin hukuncin Allah na samu dama na ƙara tafiya ƙaro karatu karo na biyu, digiri na biyu a ƙasar Ingila. Daga nan na je na yi digiri na biyu, wato wanda ake cewa masters, inda daga nan sannan na yi certificate na horo akan project management, inda na samu shaidar certificate na zama cikakken ƙwararren project manager na inda na yi jaraba ta Prince 2, kuma na yi nasara, na samu certificate. So daga nan kuma na dawo Najeriya, Najeriya na yi bauta a ƙasa. Kuma daga nan shikenan na shiga aiki na gida, zance. Daga nan an na tafi na shiga jami'a, na aiki a jami'a ta Federal University Dutse na wani ɗan lokaci. Na yi aiki a wajen na 'yan shekaru, kanan na bari kuma na ci gaba da sauran buga-buga da kuma harkar siyasa. Wannan shine takaitaccen tarihi na. A yanzu lokaci ba zai bari ba a buɗa abubuwa, amma dai wannan shine a takaice kamar yadda ka tambaya. Mai girma honorable, a daidai wannan lokacin gwamnatin ku ta jam'iyyar NNPP ta mai girma His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, ai kwana 100. Cikin wannan kwana 100 da ta yi, babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin kuwa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. In ka duba duk mutumin da yake jihar Kano kuma yake son ci gaban jihar Kano, da wanda ma suke wajen jihar Kano, za su shaida cewa wannan kwana 100 da injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi, za ka ga ta fi gwamnatin da ta shuɗi, ta fi shekara 8 ɗin da ta yi. Musamman idan kai duba da ɓangaren ilimi, irin gata da ya ba ilimi. Na farko, in ka duba irin 'yan uwanmu matasa, ɗalibai waɗanda aka ɗauka aka fitar da su ƙasashen waje domin su je su ƙaro karatunsu. Haka zalika in ka duba irin tagomashi dai da aka yi wa harkar ilimin, ta hanyar rage kuɗin makaranta domin a rage wa iyaye raɗaɗi, saboda irin yanayi da ake fama da shi yanzu, aka cire kaso 50. Haka zalika idan ka tafi baya-bayan nan, mun ji yadda mai girma gwamna ya ware biliyoyin naira, ko na ce miliyoyin naira, inda aka biya wa yara ɗalibai kuɗin makaranta waɗanda suke karatu a BUK. Haka zalika idan ka duba yadda mai girma gwamna ya ɗauki makarantu technical schools, ake gyara su guda 21 a faɗin jihar Kano, wannan abu ne na a jinjina masa. Ka duba ba iya nan ya tsaya ba a harkar da ilimin. In ka duba akwai yara 'yan aji 3, kusan miliyan 3, wayanda aka bawa kuma za a basu uniform kyauta
haka zalika da kwangiloli da aka bayar yanzu wanda muna nan muna gani, kuma muna gani wanda aka bawa na shi kan shi wajen karatun inganta shi, musamman ta hanyar samar da abubuwan zama, wanda wannan abubuwa na zama suna ƙara ba wajen kariya da kuma inganta shi wajen yaran masu samu nutsuwa su yi karatu cikin kwanciyar hankali da walwala. So haka dai wannan fannin ilimi kenan. Haka zalika idan ka duba fannin ruwan sha, za ka ga irin investment da mai girma gwamna ya yi, wannan abu ne da ya kamata a yaba masa, saboda a baya gwamnatocin baya za ka ga unguwanni da yawa ba su da abin da suke kuka da shi irin ruwan sha. Amma da zuwan gwamnatin nan, abu na farko da yake aka fara mantawa, sahun farko inganta harkar ita kanta ruwan sha gaba ɗaya yana cikin abin da mai girma gwamna ya fara. Haka zalika idan ka ɗauki fannin tsaro, za ka duba jihar Kano a baya-baya nan ba da daɗewa ba, lokacin gwamnatin da ta wuce, babu abin da muke fama da shi a jihar Kano muke kuka da shi kamar daba. Wannan dabar bata wuce kan kowa ba, duk wanda ka sani a jihar Kano, musamman in aka ce maka dare ya ko magariba ta kawo, fargaba yake, musamman 'yan kasuwan mu waɗanda suke tasowa daga kasuwa suke tafiya gida, za ka ga fargaba suke yi, don ba su san in sun taho me za su tara a hanya ba. Akwai 'yan ƙwacen waya, akwai 'yan wannan, kowa ya sani irin yadda aka dinga karɓar wa mutane wayoyinsu ana soka musu wuƙa. Na farko wannan harka ce ta tsaro, kuma in ka duba akwai abin da mutane ba su fahimta ba, ita wannan street light da kake gani a kan titi ana sa ta ne saboda in ta ba da haske a lokacin nan to tsaro ta bayar, saboda babu wani mara kunya wanda zai zo cikin bainar jama'a da haske ya zo ya gudanar da irin wannan ta'addanci. So daga zuwan mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, duk yawanci hanyoyin Kano sun haskaka, an saka street light, kuma misali in ka taho daga Abuja ko da a jirgi ne, za ka gani kana zuwa jihar Kano ka san ka zo jihar Kano. Akwai bambanci, gani za ka yi kamar Jidda ka ji lokacin Umara saboda haske. So wannan ba ƙaramin abin a jinjina wa mai girma gwamna ba ne. Yanzu daba ta kauce, kuma wannan zan tabbatar maka da cewa an kautar da daba. In kai la'akari da abin da ya faru dan kwanakin nan, musamman wannan ranar da aka yanke hukunci na tribunal, za ka ga yadda 'yan jam'iyyar APC suka fito, kai kana gani ranar dole hankalin mutane ya tashi, saboda yanayi na yadda aka ga jama'ar da suka fito. Ka san irin mutanen nan ne da aka yi maganin su, aka kore su da, suka fito suke gwada murna kamar ko sun yi nasara, wanda wannan abu ne na lokaci da zai zo zai nuna kansa. Amma ba ma fatan mu koma irin gidan jiya, kuma insha Allahu ba za a koma ba. So wayannan abubuwa ne da mai girma gwamnan jihar Kano ya kawo su. In ka duba yanzu magana kwashe shara a jihar Kano, da zuwan mai girma gwamna kwana 100 din nan, ka duba Kano ta yi tsafta. Yanzu lokacin damuna muke, sanin kowa ne, an san yadda da idan aka yi ruwa a jihar Kano, yadda titunan mu suke cika, sai kai su a ciki yadda suke cika. So amma yanzu kai zagaya za ka gani, saboda kwasan bolan nan, wannan program da aka kawo na kwasan bola, duk waɗannan abubuwa sun ragu ƙwarai da gaske. So wannan abu ne na a jinjinawa mai girma gwamna, ya yi ƙoƙari. Sannan ka duba fanni na lafiya, in ka duba akwai abin da yake har yanzu idan na yi tunanin abin nan yana matuƙar bani takaici. Lokacin da muka karɓi gwamnati, mun tarar da cewa a lokacin da aka yi transition committee, akwai kwamitittuka da aka fitar. So a rahoton ɗaya daga cikin committees ɗin da suka yi aiki a lokacin ne aka ga cewa akwai wannan asibiti na Hasiya Bayero, asibiti ne wanda asibiti ne katafari mai ɗimbin tarihi. In ka duba da a zamanin da a nan majalisa take, so gini ne na turawa, aka yi shi mai kyau.
amma muka zo muka tarar kuma daga baya aka mai da shi asibitin yara da muka zo gwamnati aka tarar mai girma gwamna ya tarar cewa wannan asibiti an ɗauka an mallaka wani a kuɗi ɗan ƙanƙanin kuɗi. So ɗaya daga cikin aikin da ya fara yi yana zuwa wannan kuma ya dawo da wannan asibiti, kuma abin da zai baka takaici shine a daidai lokacin da waccan gwamnati take ƙoƙarin fita, lokacin akwai wannan magunguna da aka kawo irin ma interventions ɗin nan da ake bayarwa. A lokacin akwai store guda wanda aka ɗirke shi da magunguna, amma duk da haka aka siyar da wajen nan aka bar shi. Lokacin da aka zo aka buɗe store ɗin nan duk magungunan sun zama expired, sun lalace. To kaga duk wannan za mu iya cewa mugunta ce. So shi yasa da mai girma gwamna ya zo ya karɓi asibitin nan na yara, duba da irin jin ƙansa da irin soyayya shi da yara, aka zo aka ƙawata wannan asibiti ya koma first class hospital, aka yi masa fenti da gyare-gyare gwanin sha'awa. Gashi nan yanzu ya dawo. Ba iya shi ba, in ka duba irin su asibitin Murtala yau in ka je za ka ga gine-gine da ake yi na zamani zuwan gwamnatin nan. Haka asibitin Nasara bangaren emergency in ka je duk gashi nan ana ta gyara su, ana ƙawata su. Akwai waɗanda mai girma gwamna ya yi wa alkawari lokacin da yake yakin neman zaɓe akan ya samu nasara za a tallafa musu ta hanyar waɗanda suka kasa fita su je su samu lafiyarsu. Gashi nan duk irin waɗannan an yi mun gani a cikin kwana 100 nan, wanda wannan abubuwa ne da dole mu yaba mai girma gwamna, kuma ba iya nan aka tsaya ba. Ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano daga nan zuwa shekara 4 mai girma gwamna ta farko da shekara 4 da zai kara insha Allahu mutane za su san kwalliya ta biya kuɗin sabulu bi iznillahi ta'ala. Injiniya Abba Kabir Yusuf kamar yadda ya alkawari lokacin da yake yakin neman zabensa, so abin nan da ya faɗa, abubuwan duk da ya alkawari da gaske yake yi zuwa yanzu kowa ya sani. Yanzu duk in ka zagaya duk Najeriya mu da muke yawo wajaje in ka je babu gwamnan da ake labarinsa, labarin irin jajircewarsa irin injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna gani abin da aka zo wannan yar jaraba da Allah ya yi a kwanakin nan akan magana shari'a, amma duk da haka bai ji wani gitsau ba, bai ji komai ba, saboda ya san da wannan shari'ar da busa wisil duk ɗaya ce. Haka ya jajirce ya ci gaba da ayyukansa. Duba da yanayi na lokaci, da ƙarshe wani sako gare ka musamman ga su al'ummar jihar Kano? To a nan zan yi amfani da dama na yi kira ga al'ummar jihar Kano. Na farko na yi musu godiya da irin jajircewa da suka yi da irin dattako da suka yi duk da yanayi da suka samu kansu na jaraba ta Ubangiji na haƙƙinsu da aka zo shari'a ta yi abin da ta yi wanda bai yi wa mutane daɗi ba, amma wannan bai sa su sun fito an yi abin da ya wuce hankali ba. Ina yin amfani da wannan daman na gode musu, kuma na kira da su da su ta addu'a da su Allah yana kallon duk abubuwan da ke faruwa, kuma insha Allahu jihar Kano za ta ci gaba, kuma injiniya Abba Kabir Yusuf zai ci gaba da zama gwamnan jihar Kano. Su ci gaba da addu'a wannan gwamnati da suka kawo, su yi mata addu'a, sannan kuma a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da ba da haɗin kai wa gwamnati. Insha Allahu duk wani raɗaɗi da ake ciki zuwa ɗan wani lokaci al'umma za su ƙara darawa. Insha Allahu. Muna godiya, Allah ya saka da alkai.